Ango da amarya sun yi wa masoyansu na faɗin duniya bazata bayan ɗaura aure da aka yi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau. Barkanku da sake kasancewa da mu a tashar mai albarka. A yau muna ɗauke da abubuwan da za su yi matuƙar burge ku tare da ɗaukar hankali, kuma wanda ya kamata kowa ya sani game da ango da amarya, wato Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Wanda a yanzu babu wani labari da yake yawo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood irin labarin bikinsu, wato auren da suka yi a satin da ya gabata ranar Juma'a. Babu shakka waɗannan abubuwa da za ku gani za su yi matuƙar ɗaukar hankalinku. Kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu fara kawo muku wasu daga cikin bidiyoyin da ango da amarya suka wallafa wa masoyansu domin nishaɗantar da su, domin su tabbatar musu da cewa suna cikin ƙoshin lafiya. Ga sunan bidiyoyin kamar haka yanzu. Wato babu shakka dama masu iya magana na cewa idan shakuwa ta kai shakuwa sai aure. To abin da ya faru fa kenan tsakanin mawaki, shahararren mawaki ko mu ce shugaban mawakan Najeriya Dauda Kahutu Rarara da kuma amaryarsa Aisha Humaira. Jarumai ne wanda suka samu shakuwa da kuma daidaito a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wanda a kwanakin baya ake ganin cewa akwai soyayya a tsakaninsu, har hira idan aka yi da Rarara ko aka yi da Aisha Humaira. Yawanci waɗanda suke hirar da su suna tambaya cewa shin akwai soyayya a tsakaninku ko iya dai aiki ne, amma ba su fito sun bayyana cewa akwai soyayyar a tsakaninsu ba, sai dai ko a wannan karan sun yi abin da ya ɗauki hankalin mutane. A safiyar yau ne mawaƙi Rarara da kuma amaryarsa suka fara sakin wasu zafafan hotuna na after wedding pictures. Yawancin mutane sun san ana yin pre-wedding pictures, ma'ana hotunan kafin aure. To su ko mawaƙi Rarara da amaryarsa Aisha Humaira nasu ya sha daban kuma ya ɗauki hankalin mutane, domin hotunan an yi su ne bayan aure, don haka sai dai a kira su da after wedding pictures ba pre-wedding pictures ba. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon namu, za ku ga wasu sababbin hotuna kuma zafafa wanda babu wani wanda ya taɓa ganin su sai bayan da aka ɗaura wannan aure. Hakan ya sa mutane da dama suke jinjina da kuma yaban mawaƙi Dauda Kahutu Rarara na wannan abu da ya yi na alkhairi. Sannan kuma jarumai mabambanta a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood sun fito sun taya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara murna na wannan aure da ya kasance a tsakaninsu, domin cewa a kwanakin baya babu wani wanda bai san yadda sunan masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood yake yawo a bakin mutane ba, na cewa ɗan cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood baya auren ɗan cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, sai dai ya fita waje ya nemo wata ya aura, ko ta fita waje ta nemo wani ta aura. To amma a wannan karan abin ya sha bamban, duk da cewa dama akwai shakuwa mai ƙarfin gaske tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira fiye da sauran jarumai na masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. To Allah ya yi kuma aure ya kasance a tsakaninsu. Ba tare da cika ku da surutu ba, yanzu za mu kawo muku wasu daga cikin zafafan hotuna da ango da amarya suka sake a shafukansu na sada zumunta. Amma kafin mu tsunduma ka kawo muku waɗannan hotuna, za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar ta mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ga hotunan nan kamar haka. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan da ango da amarya suka wallafa a shafukansu na sada zumunta, kuma domin masoyansu. Jarumi Ali Nuhu na ɗaya daga cikin jaruman da suka fi ɗaukar hankalin mutane wajen taya ango da amarya murna na wannan aure nasu. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku da irin fatan alkhairi da kuke wa mawaƙi Rarara a ɓangaren mu na tsokaci, wato ɓangaren comment. Mun gode da ziyarar ku. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar ta mai albarka domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.